birnin gaure toga kuma don hankalin kula wajen tatawa an je gidan rumji kuma don hankalin kuyilin kwakwa talmadan rani madaruwa kuma don hankalin kuna Abdu Mamman gwamnan jihar Maradi ya riya biro ya ce besta audience Giba mana Abdullahi Isa Muhammad Joto ina yake wai Abdu Mama Abdullahi Isa Ganga bindigau Isa ka wai ana sallah bindigau na sallah wani huwa Allahu miliyan 18 zai al'ummar Nijar zai ana ta yi wani huwa Allahu miliyan 18 na 'yan zaben Nijar miliyan 7 wai mai da lahiru kana da aiki sai da zaka arbitar wannan rafantar tsakanin isaka da bindigau abinda nake kiyaye bindigau zamkawa isaka in kace irin kokowa ta shi da mai za kai to ba ka hita ka sake dubara a gaban bindigau koko da kai sha in da tafa convention wallahi ne gujodumi a gilfon gari ko da kai ya isaka ana kan za ku ji ba ta kawo kallo ba in kuma kace za ka mai da tayar da baye to fara cikin da roka da mota tilberi can an bushe tsakanin isaka mai takobi da bindigau Isaki abushe bora bindigau wato kuta tingu wallahi c'est la finale wallahi wanda ina cikin magana baya daukar talho inda mutum da fitar da rajo a kusa ko mai gagan a dabara si rajo da rajo wani Yir mandu te ko tan jina yo den ko mi ka yo ra ta wa gofa hankali aurai masu ko ta ba da ba kuna hannu ake aiki wayo an kama kai ya tilbe bindiga ya kiro gaban ga isaka tilbe to Allah ya kiyaye gaba wallahi har ya kwaso kawai shi ta hannun dama isaka tilbe wallahi har da ya kirowa ko na ga kilisat gomni wai Nijar yan ta yega biye hinda da koy ne ana ran jiro ngatkan dai ar gurje zai sai dir koy ba igo kondara hindi gawno go furo saki go furo ina an gare mata dawo shi bin dawo ba tsoron shiga ba yake ba tsoron shiga dai musa ko ba matsalar shi guda daukar ri bai fara shi shiga yake awu ne in yayi niyya ne to kaji to wallahi Moro bu adino isaka mo adino wallahi isaka kuna kine ko na tashiya ta ba shi wahala bai ku karabo tare da hata adamuna agazan ko shi da hata adamuna agazan ta ba shi wahala ina tsammani ya tunan na bindigo sun tabu isaka ya murɗe su na ga mai da la'ilu arbitrin na ce mai isaka ya bar kama ya ta
wai ga hannuwa da take ga hannuwa take ga hannuwa take ana da tayi Sin hakuna. bindigar ke neman shiga a Abdoulaye Sago cabinet so. ha Chef de cabinet, directeur de cabinet. na ina to bindigar ke nema ya so kuma ya kwashi kawa ta isa ka bata samu ba Burjobin Tamamu. isa ka hankali kaga yayi maso daya yayi maso biyu in yaje na uku sai ya samu Ko chame go. ka gani Ko chame ane ku ke boni go kan misale. chef de cabinet PM Ke irgane. chef de cabinet PM dubun gaisuwa wannan daga makka kuna kuri kuna ji muna magana wallahi bindigara da ta sabo kaha wallahi idan kai zaka ce san kan sheke saka wallahi kuna gonga bindigara ya zangaita da kamo ba ta isa ka yanzu isa ka Wallahi ya mai da kawo shoshen malam bil ya gane wallahi guda kwatanu guda malam bil Alhaji Dan Chobe. Sai da Ayuba binga take tiyanga. isa ka ya gane ila ranjen tefas guda ya kai ta malam bil guda ya kai kwatani aishe Muhammadu Kwatanu. ha na ce tarai ne Ani sai bayi wando. Ga fo kai to malam vila ko ko tunuke. guda mako Kula ko te ko dun. ka gani bindigar ke neman shiga isa ka ya gane Hai. wallahi il a pris ses dispositions Usa. wallahi il a bien rangé ses Ça passes c'est un combat. Très impressionnant. kai dai isa ka Zibare ni marbai. yanzu ka ga dubara da bindigar da ma isa ka duk wanda ke wai nashi sai ya zambace shi ne ko ya kewayo shi Wai wai. yayi mai zobe Sai indigawa wani kudade duk wani bangar da kike ta sai. Da jamu To kaji. ko da wani bangar da ba da. dubara bindigar kenan Ando mo isa ka fahimta. ya dauka mashi hankali Da. ya kewayo bayan shi ya dauki tsarai duk dubara shi kenan bindigar kuma tsaya ga haka gata dauka hankalin shi zai yana dauka hankalin shi sai ya kewaya bayan shi ya kwato shi to kaji shi ba gani tare a gani duk dubara bindigar kenan so yake dauka hankalin shi ya dauka hankalin shi ya kewaya ta bayan shi ya yi matsara bayan zobe ya daga sama daya dai ka gani ka gani ko Dan kan jolo bomba da sare ne ba bengo kurban ne yara shi ba ka gani ita ka kuma ya samu kwasai da koyan. to ka gani ko yana so ta ka hada A wanji. wallahi Bindiga ga bangan barno ga balle cante Musa. kaga a trainer din ita ka a trainer din ita ka yana ce baka kai zai ka joya ka Halil Sumaila. wallahi ana ce ka kai zai joya ka ya ba na ga ma windi. wallahi yadda na wani ne a trainer din ta ka kai zai joya ka yadda na wadi haka da ne Agwa firasiya tsajo. Sai ne da ni na karace wannan koko ta bindigau Agun mayobon. na karace wannan koko ta bindigau Bindiga ba su bare. wallahi ita ka Danga ma su bari na Sai go. ka shirya. Bube ne go hambu. Wori ko cirkai mai dai bube ne ni ba taroke. To guna rani. ba ta bube ne sai ya haji Ima moru mo saku. Da mai ko gin ko da timene saku mo ko mane mai saku. Musa ba to yake kaba da nizibar ni marbai. Bore kan go ganda go. kadi bindiga so yake zambace shi Ko me borfo ni bar kurje le tum kurje do kan dai batora.
da mai da su kai ta kawo ge yaki dan kusan buhu suke can ils n'ont pas de l'espace là-bas. Yini ya yi Rukar ragolin sai kama da yanzu ta ka ne ke zura kawai shi a kawa ta hannun hagun ta bindigau yana ɗan lagoto yana tattaye shi ta nuna koko rubabi ce hannuwa dai take daga alcin kare ko kai alcin kaga mu dama ci wani bon tin kan gam kuko menu sare ko dai bora ko mo man an dan lifta mai da abin nan ki da aiko min agaya Chokorba kan da sai wa dauda yaro yan Gajira Abdu Umar Bindigau madan tudu ai kama hali fakacir ya wada wani abu Maryam Isaka wanda ba sponsor bane kace wani abin turbawa ya kamata mai dalilu kamar da saka hoje wallahi kusan su buru suke ai dai wallahi man toy me daga da kusan buru suke ya haka da zo ta action ne an goda mari shikenan sai buta buru mai dalilu kai ta kor faiga bari sakin kawa haka nan fa wallahi ita kana sakin kawa bari itinti ga farga fa wallahi itinti ga farga Musa ka bari to bindiga wasif na kai wallahi ga go ta ciga furo bindiga go ta kai har kai saka kamar ko ne mai wasa ba ke risha vraiment ina fa intérêt kuna da minti biyu na kilomètre après kilomètre to Musa lai ko tranzam min di sanono sintinta ya hutu akwai yan jarida masu zaman kansu daga gwamnati duk suna da tare da akwai na wani Suleiman na akwai Umaru Musa Zakar Alfa Kado Monef Sahel quotidien Radio Horizon FM wani masu deba wame Musa dabar jeri bono Ibrahim Sumaila amfani radio amfani television Usman yani Keka Ibrahim Sikire television Jamana Abdullahi dabar zarai no in koyi no Goro don sani kiborga Alhaji no mano zumbuya agodi Alilu Sumaila Tap mo kirendi angoro di Musa lay kum se kambor hiri bor fo se kendi kangara asi bor me hedin bo wakati da barzare ina da sibori ne bor bai maka ko korda
Galta mu yan. Balige mo ni ga ci mata mu mehinka. Hali ga buti. Wallahi. To iya batora gai no targa ya bindigau ngano gonda tubula isaka agoda su kirai Sony Deb Aja tinjika da yandu dalil communication marketing Subhana do bindigau kuri taki sakara Akaba bindigau kenadu bindigau koma bai ma musa lai igo gurje na bofon go gurje kare mo bani yankan ga ni bai wali mu feri mo Alfa Isa Jibo bikin da ne ce ko barka da ku gaga ana Sheikh Jabir Umar Ismail kan bani da gaga dinga wannan mai yalo Alfa kuni zai Idris kuni zai ko bin diga joy saka ara an ganai yanzu ga alamu bindigau ne ke hawa wajen buru a bayino ka gani ni bai bindigau ci ba kalingam gungum da gaba ya buge bindigau a hanci bindigau ya tsaya sai wanda ya ce a ni ba ni tsaya ma malam da da gaske kake yi ya so ya tsaya bin da bai bor kuli koi maka kaka ya ce ni ba ruwana da hanci ka in ba arbitri busa ba ya ce na kai saka na to kai saka na mukawa wallahi bin da zai kare kai abin ya saba samu da rajo wallahi bin da zai kare kai gaisuwa ya nan tahe kasan al-mustaf bin da shi kare kai ya nan tahe da invité de la fédération Sumaila Abdu Sandir Shana Doso ya kai shiga sai gurwa ne don a tsara cikin hili tare a ba mu hili mu yi kokowa daga shiga sai ka da kanshi yawa daga shiga musa rai shiga wallahi bin da ni ga kokari da ba ko da yake shiga shi da bin masu ba yace to mu tari ya guri sai badi ina champion return ya kai ya ka